PSD Brother TV. Ku danna subscribe, ku je ku danna alamar ƙararrawa domin sanin saƙonninmu idan mun ɗora akai-akai. Mun gode. Agaji. Kula duniya ba matabata bace ba ka kula wallahi ku kwashi kayan ku ga tinziri nan ku kwashi kayan ku ga tinziri nan tinziri kuma Asiya ina za ki je wai tinziri ya zo ku kauce tinziri ya zo ga tinziri ga tinziri ya zo ga tinziri ya zo ku kauce tinziri ya zo ga tinziri ya zo wace ce wace yarinyar da tsigan mu ta wuri wace ce ko guda ɗaya da ka sani Asiya ce ƙawata okay ita ce ta kira kiran wajen kenan ko ita ce ta kira ni saboda ta san idan na faɗa maka zaka ji gaba ɗaya kai tunziri ka bi ka takura mutanen gari gaba ɗaya wannan wani irin rayuwa ne kai wane ne ya takura maka a tsaya yanzu me kike so ni kawai ka daina in dai kana son alaƙa ta ci gaba shikenan tsaya naji kada ya gida wai ina furi ne bari mun bar shi a baya matsalarsa na da yawa in ya sha orijejen shi zo mu tafi ya same mu tunziri sai ka yo kulawa abinda ka yi ba kyautatawa ka kula duniya ba matabata bace ba Habiba daga ina kike amma sai da na ce miki duk inda zaki sai kin fara sanar da ni kuma sai da izini na sannan zaki fita shi ne kika kama hanya kika fita ku zube da ku zube gogonin zube ba ku zube kada a tsohonte ne na ku ne baba ya kuri abba
bai kamata fa ka tambaye ta ba dan ka gan mu tare fa ka gan mutum ne gan mu tare ai bai kamata ka tambaye ta ma wai na rake kai na da yace ka cikin maganar ne ni ba na yana da kai Ai burin Allah ne ne haka kai shiru mana babana ne fa. kai baban naki da haka ni ba na son kuma bai dinga samun baki a cikin magana ta ba tsakai na da tunziri sai ka yo kulawa abinda ka yi ba kyautatawa ka kula duniya ba mata fata kai du mu miƙe ma dama fa zani shi muke ku Tun yaushe wa ya haife mu ne? Sai ma mai gida ka ga wani mutum ya zo ya tsaya ka ce wani dakus ɗinta ne kaman mu mace ke kansa to mu ya haife mu ne ina ruwan mu da babanta. A ba. tunziri ya zo kauce tunziri ya zo ga tunziri ga tunziri ya zo ga tunziri Barka da yamma. Barka da. An yi lafiya? yawwa lafiya lau Na gajiya. Abdul Na'am baba. wannan karan da ka zo da maganan ka kawo kuɗi ne da kanka ko kuma a'a ka zo ne ka gaya mana cewa ka janye. Wallahi babu kuɗin nan babu su babu dalilin su. Kawai dai na zo mu gaisa da ita ne. Ka zo ku gaisa to naji ka zo ku gaisa ne na kuma amince zan ba ta dama ta zo ku gaisa amma ka sani wannan ita ce rana ta ƙarshe kar in ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan da sunan ka zo wurin abida in kuma ba haka ba to ranka zai ɓaci ka ji abin da na gaya maka Na gode baba, na gode. Na gode. To wai ke Abida, yaron nan in dai har ba zai iya ba, ya haƙura ya ƙyale ki mana ke ki fitar da wani. Ha'a. To ai wannan maganar ku ce ta manya, ku ya kamata ku kira shi ku yi magana. Kamar ya maganar mu ta manya, ke za ki gaya mishi da bakinki. Wallahi ba zan iya ba. Ha'a. Wa alaikum salam. Abida je ba za ku yi magana da Abdul kuma ki sani kar ki daɗe ki dawo yanzu nan. To abba. Malam. To wai ya aka kai da kanka zaka tura ta ya kuka yi da shi to? Mun yi magana da shi amma duk maganganun da muka yi da shi babu wani magana mai kwari zancen banza ne kawai shi sa na gaya mai kai ya sake zuwa gidan nan. Allah ya sa. Amin. Baby, Na'am. mun gama magana yanzu da baba. Idan har zuwa na gidan nan naku ya dore to gaskiya ke ci. Idan kuma an kore ni a gidan nan baby, ke ci komai. Kar ka damu Abdul. Zan gwada wani abu. Idan har hakan ta yiwu, to zaman mu da kai zai dore. Na ji daɗi gaskiya sosai baby. Allah ya ba mu sa'a. To shikenan ka gaida gida. To baby, na gode. Sai na ji ki. Na koma. na agaza masa ya kai ni can ƙasa halƙawarin tunziri ya zo kauce tunziri ya zo ga tunziri ga tunziri ya zo ga tunziri ga me nake so da kai Ka faɗa mai gida. ya zai maga Asiya. wannan yarinya bakawar abidan nan Oke, na ne gidansu ana ganin gifta ta dai da ita amma ba a san gidansu ba. magariba ba ta yi bago A yanzu rana ce ai mai gida. ta gifta ke to kafin magariba nake son ganin ta amma in ka san wani waje da za a ganta kuma to sai ka sanar da ni Ba matsala. Na san wajen da suke dabdalas bai wuce wajen ɗibar ruwa ba. Amma kuma menene za a shiga musu da daddaren nan. In ma ba mu je mun same ta ba, za mu yi mata sammako. ba matsala in dai nan ne
in muka je wajen duwa nan masu kura ruwa in za su yi mana gaba ɗaya duk ku hausu kawai. Ba ka da matsala mai gida. Kai mai sigari? A kai abokina ya gari? Ya ranar nan? A ba sai mun gaisa ba, yanzu gari ba lafiya. A gaskiya ne wannan ma security ne ya jama'a. Da Allah tambaya nake yi. Akwai wani abokina da ke nema a nan area. Sunan shi Audu Tinziri. Ban gane ba. Me haɗin ka da shi? Abokina ne. Mun yi da shi za mu haɗu sai na shigo kuma sai wayata ta mutu. Sai ka je ka duba shi a can wajen, yana nan wajen wata trader. To ba matsala, thank you brother, thank you. Na gode. Alo mai gida? Ka ganni nan ai na fita na tafi kaifo sakon. Yanzu nan muka haɗu da wani yake tambaya ta wai Audu Tinziri. To yanayin sa ni gaba ɗaya ma ni ban yarda da shi ba, da alamun sa ma kashi ne. Na kaɗo shi na ce kana ta wajen trader. Da na sani ma da na sai fi karɓi. Ban san daɗin da nake ji ba yanzu. Ni kaɗai ne san daɗin da nake ji. Salamu alaikum. Alaikum salam. Malam ya kasuwa? Ka lafiya? Brother ya. Kai fita. Lafiya lau brother. Ya gari ya ranar nan. Da Allah tambaya nake yi. Wa kake tambaya? Wani ne Audu Tinziri. Audu Tinziri. Audu Tinziri. Audu Tinziri. Me sana'arsa? Ban san sana'ar shi ba. Okay, na tuna Audu Tinziri. Ina sayar ruwa a wajensa. Kaga idan ka bi nan kana zuwa kan kwana can. Akwai wajen wasu masu ga ruwa. A cikin sa Audu Tinziri yake, haka ne na tuna. To na gode fa. Yawwa. Abokina ya kasuwar? Na gode. Yawwa. Kai. Idan wannan gayan ya dawo, ka kuskura ka ce mai ni ne fa. Dan kashi ne. Dan wahala ne. Yana zuwa na an kare da shi. Na kalle sama da ƙasa na gane ai kashi ne. Kaji wani kashi zai mamura. Dan wahala bai san na riga na gane kashi ba ne shi. Kaji dai abin da na faɗa maku. Ka san mu ɗinnan da kake kallon mu. Wasu suna kallon mu yan iska ne fa. Wasu kuma sun san mu mutanen arziki ne, saboda ka san shi ɗan shaye-shaye ba wanda ya kai shi abin arziki da girmama na gaba da shi. To amma ka ji wai ni kashi ya zo zai mamura, ba dai mu bane, in dai mu ne wallahi ƙarya suke yi. Mu sai ta Allah wallahi, ba wani shege wallahi. In Allah yadda wallahi ba mai ganin bayana a gadon umma zan kwanta. Gari ya guge arna kuma exhibit ga sunan dumu exhibit a jikina. Wallahi ba shege wallahi. BSD burale na kuma yi waje da Hamisu bure kana ku dore. So ka so a so ka dai me ke tare da sun so ya mika sakonnin zuci ta yi dabe cikar so ka so a so ka dai me ke tare da sun so ya mika sakonnin zuci ta yi dabe cikar so kai so a so ka sai an yi tare da sun so ya mika sakonnin zuci ta yi dabe cikar so
ya ba zato idan har ya tafi kirai tunani ya karkato kamanni suna iya rikida a ya ta ambato da kauna da su akwai guda za na tankade tausayin so a nan na tsinci mai so na da tausayi masoya su kai sharhi waya an kai kai so a so ka sai an yi tanadi tsuntsun so ya mika sakonin zuci dai dafe abin da ya akwai kamar wuya na ga zahiri kauna ta tafi ki zuci tamkar da sihiri na ji na gani na koma kofar gani kauna ta samu zuciya ta markade kai so a so ka sai an yi tanadi tsuntsun so ya mika sakonin zuci dai dafe kai so cikar so ka so a so karai me ki tanadi sun so ya mika sakonnin zuci ta yi dabe cikar so na yi nisa cikin sa sauya na yi gashin kuma ya kama zuciya ta nema sa hidima kulawa da tausayi a so ne ruwan zuma shahar mu bayar dangin kullun da ba gama kai so a so ka sai an yi tanadi tsuntsun so ya mika sakonin zuci dai dafe PSD ka bar batun ga kauna ta dara da maso domin na ga zahiri cikin rai take faso hazabtar da mu take yi wa ke batun muso to da a ce ana so na kara a ce an ban kauna kai so a so ka sai an yi tanadi tsuntsun so ya mika sakonin zuci dai dafe Jure ka akan batun da kai zan yi tsokaci batun so idan akai ya kasa ya burgici idan kai nasarar mai san kari ba a sokaci cikar so ka so a so kari ba ta so mu ce cikar so ka so a so ka zai zama tanai da BSD da gure ka so da kauda suka fayyace cikar so ka so a so ka nemi ki tanadi sun so ya mika sakonnin zuci ta tafi cikar so BSD sharhi da so ka yoga shi na jiya shigar so akwai wahalhalu ba batun kiya gure ka bati da kaula kai ne ka zazzagar rashin so idan akai kaula take shiga cikar so ka so a so karai me ki tanadi sun so ya mika sakonnin zuci ta yi dabe cikar so cikar so ka so a so ka zai zama tanai da BSD da gure ka so da kauda suka fayyace cikar so ka so a so ka nemi ki tanadi sun so ya mika sakonnin zuci ta tafi cikar so kamar kin mun wani abu kenan a baya ko Ki rubuta min kaf abin da kika kashe mar. In ya so sai ki kawo a biya ki. To abin da baki sani ba kuɗi bane suka haɗa ni da Abdul, zuciyoyi ne suka haɗa don haka ki kama gabanki ya ɗan mata. Magana nake me ki damun ki ne? Uwarki ce. Tunda kake son Salaha alaka ta haɗa ku ta ƙauna, to kai ma ka ɗauke ni kamar ni mahaifiyarka ce. Ni ma zan ɗauke ka matsayin ɗana na cikin da. Abba, idan ba Abida matata bace sai na aure ta ba ta ce shege ne. ina cikin mawuyacin hali a rayuwata a gaskiya kana cikin tsaka mai wuya Wai kai tsakaninka da Allah nan shine majalisar shaye-shayenka? Kai ga mugun nan da ko karfan mu zuba. Wanin kakka ce zaka min kishiya nan kusa ban hana ka yin aure ba. To ka ci darajar Muhammadiyya. Kar ki sake ki lalata mi ke kuma kin zauna kina sauraron ta. Ko? Tashi ki fita. Ya hakuri in mazan. Ki tashi ki fita. Hakuri me? Agaji, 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 agaji. Na agaza masa ya kai ni can ƙasa halƙawarin mashi ya rusa. Agaji, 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 agaji.
agaji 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 PSD Brother TV. Ku danna subscribe ku je ku danna alamar kararrawa domin sanin sakonninmu idan mun dora akai-akai. Mun gode. PSD Brother TV. Ku danna subscribe ku je ku danna alamar kararrawa domin sanin sakonninmu idan mun dora akai-akai. Mun gode.